kanin labaran. Sumamar rundunar sojin Najeriya kan maboyar 'yan bindiga a Katsina ya kai ga nasarar kubutar da fararen hula 76 tare da kashe ɓata-gari 35. A jamhuriyar Nijar ɗimbin mutane sun rasa guraben ayyuka bayan matakin gwamnati na katse ayyukan ƙungiyoyin agaji. Ukraine ta gudanar da bikin cika shekaru 34 da samun yanci a wani yanayi da take fatan kawo ƙarshen yakinta da Rasha. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun rundunar sojin saman Najeriya sun kai hari maboyar kasar gumin dan bindigar nan Mustapha Babaro da ke jihar Katsina, inda suka samu nasarar ceto mutane 76 da aka yi garkuwa da su, ciki har da mata da ƙananan yara. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin. Rahotanni sun nuna cewar sojoji sun kai farmakin ne a tudun Fawwa na ƙaramar hukumar kankara da ke jihar Katsina. Kuma a cewar kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida na jihar Dr. Nasiru Mu'azu, an samu nasarar kubutar da dukkanin mutanen da aka sace a lokacin harin da aka kai unguwar Montau da ke karamar hukumar Malumfashi, sai dai ya tabbatar da mutuwar yaro ɗaya. An yi nasarar kubutar da mutum 76 daga hannun barayin daji masu garkuwa da mutane. Sojojin sama suka je suka afka ma ita daba, suka jefa mata bama-bamai wanda barayin suka tarwatse su, ko mutane suka samu suka fito. Bisa ga yadda Allah dai gaba ɗaya cikin mutanen da suka kama yaro ɗaya ne Allah ya kawo ya sanadiyar rasuwar shi a wurin. Amma duka sauran mutanen sun samu sun fito. Tun dai mutanen garin unguwar Mantau din suka tabbatarwa Arafa Hausa cewa an sada dukkanin mutanen da iyalansu. Mutanen mu sun fito, Allah ya kubuto mana da su. Ya Allah sun dawo. Amma wanda makwabtan mu ne wanda dama an yi kidnapping din su wajen sati 3 da suka wuce. Kuma Allah da ikon su dukkan su Allah ya kubuto mana da su. Baya ga wannan nasara, hakanan rundunar sojojin saman ta Najeriya ta kuma samu nasarar kashe masu tada kayar baya 35 a lokacin da suke kokarin kai hari iyakokin kasar da Kamaru a shiya arewa maso gabashin kasar. Ta rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da miƙa wani rikakken jagoran 'yan daba da China ke nema ruwa a jallo ga mahukuntan na Beijing, wanda aka bayyana sunan shi da Mr. Dai Gisheng, bayan wani aikin haɗaka tsakanin 'yan sandan na Najeriya da takwarorinsu na ƙasa da ƙasa wato Interpol. Bayanai sun ce tun a bara ne Mr. Gisheng ya tsere daga China bayan da rundunar 'yan sandan lardin Zijin ta bayar da sammacin kamensa gabanin wannan aikin haɗaka da yake ga ta sakiyarsa zuwa kasar daga Najeriya. Fitaccen lauyan kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya Femi Falana ya buƙaci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta miƙa kuɗin da ta ƙwato daga jami'an ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai ta ƙasar da suka kai naira biliyan 32 da miliyan 700 da kuma wasu dala 445 ga hukumar da ke kula da shirye-shiryen taimakawa al'ummar ƙasa don amfani da su a gurbin da ya dace, lura da yadda ayyukan hukumar suka fi kusa da jama'ar kasar. Kiran na Falana a jiya Lahadi na zuwa ne cikin wata doguwar sanarwa da ya fitar da ke neman juya wannan kuɗaɗe ga bangarorin da za su amfani jama'ar Najeriya. A jamhuriyar Nijar, matakin da mahukunta suka ɗauka na hana ƙungiyoyin agaji gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar ya jefa dubban mutane cikin yanayi na zaman kashe wando, yayin da ɗimbin 'yan gudun hijira suka daina samun tallafi. Wani abu da ke zama babban ƙalubale shine yadda gwamnatin ta gaza ɗaukar matakai don cike giɓin da ƙungiyoyi suka bari, musamman ta fannin ayyukan jin ƙai, kamar yadda Sheikh Suleiman Hassan Ada da ke jagorantar wata ƙungiya mai tallafawa jama'a a Nijar ɗin ke cewa. Da gaske ne idan kowace hukuma ce ta lura wata kungiya tana yin ayyuka wanda suke ba akan ka'ida ba, sukan ɗauki mataki, amma ba tare da liƙe a lamarin ba gaba ɗaya ba. Duk lokacin da aka dakatar da irin wa'annan kungiyoyin na jinƙai, ɗaruruwan mutane suke cin abinci ƙarƙashin wa'annan kungiyoyin na jinƙai. Matasa da yawa da muka wanda ruhe irin wa'annan guraren suna haddasa musu matsaloli na tattalin arziki wanda suke masu tsanani. A bangare na biyu kuma tsaye da ayyuka irin wannan kungiyoyin na jinƙai shine baƙin wanda muke da su wanda suke shigowa daga ko Burkina Faso ko Mali, wata bangaren Nigeria
a wasu sassa namu kamar irin yankin Maradi, Katsina da Difa. Lokacin da aka tsaye da aiki irin wannan kungiyoyin ya zama wajibi akan hukuma a dubi kuma gibin da yake bari da matsalolin da yake bari su ma a magance su, shine abin da ya dace. Kalaman Sheikh Suleiman Hassan adda shugaban wata kungiyar agaji a Niger. A Burkina Faso gwamnatin sojin kasar ce ta dakatar da shirin sauya wa sauro kwayar halitta ƙarƙashin wani shiri da gidauniyar Bulgate ke ɗaukar nauyi, wanda aka ce baya ɗauke da cutar malaria da sunan yaƙi da cutar, haɗe da sauran cutukan da ake kamuwa da su ta hanyar cizon kwari a nahiyar Afirka. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani. Gidauniyar Bill Gates ita ce kungiya mai zaman kanta ta baya-bayan nan da ta fuskanci matsin lamba daga gwamnatin sojin Burkina Faso. Shirin kawar da cutar na tafiya ne karkashin gamayyar kungiyoyin masu bincike sama da 150 daga kasashen Afirka da kasashen yammaci, wanda ya fitar da nau'in wasu sauro da aka canza wa kwayoyin halitta a kokarin da ake na kawar da cutar zazzabin cizon sauro da aka ce yana kashe mutum sama da 500,000 a duk shekara a fadin Afirka. A shekarar 2019 aka saki kashin farko na dangogin sauran a Burkina Faso, inda kashi na biyu aka sako shi a wannan wata. Sai dai kungiyoyin fararen hula sun soki wannan shiri, wanda suka ce yana dauke da wani sabon abu da basu aminta da shi ba, domin kuwa sauran da ake ganin yana haifar da cutar malaria da sauran kwarin da ke haifar da cutuka ga dan adam. Shakka babu akwai amfanin su a jikin dan adam din. Burkina Faso mai yawan jama'a kusan miliyan 24 na cikin kasashe 10 da suka fi fama da cutar malaria, inda sama da mutum miliyan 8 daga cikin al'ummarta ke fama da cutar, yayin da ta yi ajalin sama da 16,000 a shekarar 2023. A Sudan sun kai hari wani asibiti da ke birnin Alfashir na yammacin Darfur mai fuskantar ƙawanya, inda suka yi garkuwa da wasu mata guda 6 tare da ƙananan yara 2 har da jariri a wani sansanin waɗanda yaƙi raba da matsugunansu da ke gab da asibitin. Birnin na Alfashir mai fuskantar ƙawanyar fiye da shekara guda shine yanki mafi girma da ke ƙarƙashin ikon sojin Sudan a kaf yankin na yammacin Darfur, bayan da aka samu rarrabuwar kan yankunan kasar tun bayan faro yakin a watan Afrilun 2023. An gudanar da bukukuwan cika shekaru 34 da samun 'yancin kan Ukraine a jiya Lahadi, a daidai lokacin da kasashen yammaci ke kokarin sasanta rikicin da kasar ke yi da Rasha. An samu halartar manyan baki cikin su har da Prime Minister Canada da kuma wakilin Amurka a wannan taro. Kabir Muhammad Danbauchi na dauke da karin bayani. Taron, wanda ya gudana a babban birnin kasar Kyiv, ya sami halarcin Firaministan Canada Mark Carney da kuma wakilcin shugaban Amurka karkashin Keith Kellogg, inda Firaministan Canada ya shaidawa Vladimir Zelensky cewa suna tare da shi akan kiran da yake yi na tabbatar da zaman lafiya, kuma Canada a shirye take ta tura dakarunta Ukraine karkashin wannan tsari. Bikin na cika shekaru 34 na samun 'yancin kan Ukraine na zuwa ne a daidai lokacin da kasar ta cika shekaru 3.5 da Rasha ta fara yakarta, kuma zuwa yanzu da kasashe da dama ciki har da Amurka na kokarin samar da sulhu don kawo ƙarshen rikicin. Yayin jawabinsa, Zelensky ya ce suna son ganin an sami zaman lafiya a Ukraine ba tare da samun wata baraka a gaba ba, bayan cimma matsaya wanda 'ya'yansu za su kasance masu alfahari da su a gaba. Sannan a ƙarshe ya karrama wakilin Trump Keith Kellogg tare da jaddada cewa suna buƙatar zaman lafiya a ƙasarsu. Ta jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya bayyana cewa ko kusa ƙasar ba za ta yi biyayya ga Amurka ba, kamar yadda Washington ɗin ke son Tehran ta zama 'yar amshin shatarta, yana mai cewa Iraniyawa ba za su iya zubar da ƙimarsu ba kuma za su sauya aniyarsu ba. A cewar Khamenei, Iran za ta tsaya da kafarta da cikakken karfi sabanin tunanin da wasu ke da shi. Kalaman da ke zuwa bayan kasashen turai sun buƙaci sake dawowar teburin sulhu tsakanin Amurka da Iran, inda Khamenei ke cewa kasashen biyu ba za su taɓa samun jituwa ba, haka zalika rikicinsu ba zai taɓa kawo ƙarshe ba. To masu sauraro, ana za mu dakata, da Allah kada a manta a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa, idan kuma an yi subscribe sai a taɓa mana alamar like. Mun gode.